Maraba da zuwa tashar Gilashi Top TV, ku danna subscribe kana ku taba alamar kararrawa ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Tofa, Gwamna Ganduje ya ce Muba Rushe Badala Mukeyiba Gini Mukeyi Agabanta Domin Bata Kariya. To amma kafin nan ku danna mana subscribe kana ku taba alamar kararrawa, sannan ku dangula mana alamar like kana ku yi mana comment ta yadda zamu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɓara kan raɗe-raɗin da ake masa bisa zargin yanka filaye a jikin Badala ana sayarwa. A 'yan kwanakin da suka gabata ne dai maganganu makamanta waɗannan suka dinga ya mutsa hazo a kafafen sadarwa. Maganganun sun tada ƙura sosai yayin da wasu ɓangarorin har ta kai ga nuna wa juna yatsa, yayin da wasu ke ta faɗin an ce faɗar da dukkanin badalar da ta zagaye birnin Kano. Wasu su ce gidan marayu, wasu su ce gidan zu da dai sauransu. Gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi mana ƙarin haske a zantawarsa da kafar yada labarai ta BBC Hausa ga dai mai girma gwamnan da bakinsa. Mu fa ba ma rushe Badala, muna gini ne a gaban Badala domin mu kare ta. Aiki akwai wanda yake za ka gani a ido, aiki kuma akwai wanda yake ba lalle ne ka gan shi a ido ba. Amma mu fara kan aiki wanda yake za ka gani a ido. Babu shakka idan ka duba akwai gadoji saboda cinkoso a jihar Kano. Na farko sai muka gyara tasawirar wato hanyoyi na jihar Kano, abin da ake kira master plan. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da za a duba a tuna da mu. Kamar bayan tituna da gada kuma sai waɗanne abubuwa. Mun yanzu muna da na'urori, muna da manya-manyan asibitoci kamar asibitin Muhammadu Buhari wanda muka sa masa na'urori wato na irin na zamani sosai da sosai da za a je a gwada mutum a ga irin abin da ya same shi. Sannan muka yi asibiti kuma na Khalifa Isa Rabiu wato na jarirai, wanda shi ma an sa na'urori saboda mata masu haihuwa da ƙananan jarirai. To kaga irin waɗannan a fannin kiwon lafiya, na tabbata nan da shekara 100 in an duba wannan za a yi tuna cewa Ganduje ya yi gwamna jihar Kano. To akwai taken da ake yi wa Kano na cibiyar kasuwanci ta Najeriya, batun shugabanci ta bangaren 'yan kasuwa da kuma yadda gwamnati ke shiga ciki, da batun harkar 'yan hukumar Karota da yadda suke mu'amala da 'yan kasuwa, da kuma batun tasirin 'yan kasar China a harkokin kasuwanci a Kano. An ce waka daga bakin mai littafi daɗi, bar mu ji abin da wasu ke cewa kafin mu baka dama ka amsa. Sunana Sunusa Abubakar, ni ɗan kasuwa ne a kantin Kwari. Kwastomu sukan yi korafi dangane ga alaƙa tsakanin 'yan Karota da su. 'Yan Karota kamar ba sa encouraging ɗin 'yan bakinmu da suke zuwa daga waje, musamman MTD. In dai mota ta shigo ba kuwa in dai an ga lamba ba ta Kano bace za a kama ta. Ya kamata a bar 'yan kasuwar kantin Kwari su dinga zaɓar shugabannin su ci gaba da jagoranta su, saboda magana ta gaskiya MD bai san matsalar 'yan kasuwar kantin Kwari ba. A yanzu a halin da muke mun zama bayan 'yan Cana. 'Yan Cana nan ba ƙasar su bace, ba kasuwar su bace, amma mu yanzu mu ne bayi. Gwamna, haka ne gwamnati bata ma san matsalolin da ke damun 'yan kasuwar Kano ba? To wannan magana ba haka take ba. Gwamnati ta san irin matsaloli da suke damun kasuwanni a jihar Kano da kuma 'yan kasuwa a jihar Kano. Alal misali kamar yanzu kasuwar kantin Kwari, kaga kasuwa ce wacce take a gaskiya al'amura sun lalace kwarai da gaske kafin mu zo, domin akwai cinkoso sosai da sosai, babu tituna, babu magudanar ruwa, kuma wato mutane na kasa kaya akan titi wanda yake gashi nan barkatai dai sai ka ce ba babban birni mai kasaita irin Kano ba. To domin gwamnati ta san abin da yake damuwa wannan guri, kaga muka zo muka gyaggyara waɗannan, muka yi wato gine-gine irin na zamani, hatta su masu kasa kaya a bakin titi muka yi masu babban ɗaki inda ya zama shi ma kasuwar tasu. To amma akwai wani abu da shi ɗaya daga cikinsu ya yi bayani, yadda 'yan China suka shiga cikin wannan harka, wato su ma suna sai da kaya na ɗai. To babu shakka wannan babbar matsala ce, amma akwai matsaloli guda biyu. Na farko, su 'yan kasuwar da su ake haɗa baki
ake gudanar da irin wannan abu. Kasan an ce sai da ɗan gari kan ci gari. Shi gwamna ya gamsu da yadda 'yan karota ke tafiyar da al'amuransu da suka jibanci harkar to kwarai da gaske, amma na gamsu da aikin da suke yi, amma kasan wani lokaci kakan samu ɓata gari. Saboda haka ba zan iya ce maka wai 100% ba, kuma duk harka ta duniya wato kasan haka ne yake faruwa. To yanzu bari mu zo kan 'yan jihar Kano da ke nan tare da mu a wannan zauren domin su kuma su tofa nasu albarkacin baki kuma su yi wato tambayoyi wa gwamna. Kamar wanda ke da tambaya sai daga hannun shi, ka zo ka ba da bayani, suna a gurguje da adireshi. Mai girma gwamna, lokacin da aka yi zaɓe na biyu, musamman a lokacin da aka yi tsakanin zaben da aka kira inconclusive zuwa kuma zaben da aka yi a gama, mun ga yadda kai gaggawar wasu ayyuka a garin ko kuma a unguwar gama da take Nasara local government, inda nan da nan ka je da mukarrabanka ko kai titi nan da nan aka yi shi aka gama. To me yasa mai girma gwamna ba a samu titin Jakara zuwa Goron Dutse? Titi ne da yake ƙasa da kilomita 2, amma titin nan ya kai shekara wajen 7 ko kuma ƙasa da haka dai, tsakanin dai haka 6 ko 7, amma har yanzu titin nan ba a iya ƙarasa shi ba. Babu shakka lokacin da za a yi zaɓe an yi ayyuka da yawa a wannan unguwa, kuma bukatun mutane ne. To ban san lokacin da yin aiki ya zama laifi ba. Wannan aiki da aka yi a gama ai ba laifi ba ne, kuma laifi ne ka je ka tambayi mutanen gama. Idan muka dawo kan batun harkar kasuwanci, akwai wata matsala da ake koka da ita a Kano ko kuma ake zargin yanzu yadda ake mayar da filaye mallakar gwamnati zuwa shaguna a Kano, waɗanda wasu ke ganin hakan bai dace ba, ko kuma mallakar wata hukuma haka a maida su shaguna ko wasu wuraren kasuwanci haka. Bari mu ji abin da wani daga jihar Kano ke cewa kan wannan batu. Suna na Alawan Jibrin Magaji. Abin da ya shafi yanka filaye da ake, musamman kamar irin su Tirayon, su gidan zakka da asalin su wurare ne na al'umma. Yanzu ɗauki kamar Badala, abin tarihi wanda sama da shekara 2000 kakanninmu sun yi, babu troli, babu tractor, haka fa suka yi. Abu ne da za mu kalla mu bar wa jikokinmu. Gwamna, kaji, ina fatan kaji abin da shi Lawal Jibril yake cewa game da mamaye wasu filaye da ya kamata a ce an bari ana yin shaguna da wuraren kasuwanci a Kano. Ba shakka an ba mutane, amma ba filin ba na gidan zakka ba ne, filin na gwamnati ne, kuma shan kwaya ake ana yin kashi a wannan guri. In ka duba ka gani gurin da ake gini ba akan Badala ake yin sa ba, ana yin sa akan gefe ne. Akwai awo da ake ɗauka murabba'i tsakanin Gini da Badala. To kaga masu zuwa da jakuna su sari wannan ƙasa su je su yi aiki su lalata wannan Badala, kaga an kawo ƙarshen wannan abun a guraren da ake irin wannan gine-gine kenan. Amma ka san Badala tana da tsawo. Shin me gwamnati take yi wajen kare tarihi da al'adu na jihar Kano? Misali irin ita Badala din da ake rushe ta ko kuma ake rushe wani waje a gefenta kamar yadda gwamna ya ce. Batun Badala da take, mu fa ba ma rushe Badala, muna gini ne a gaban Badala domin mu kare ta. Kuma Badala ma yanzu ta koma a hannun gwamnatin tarayya, ba a hannun gwamnatin jiha take ba. Me zai hana mai girma gwamna ya yi duk abin da zai yi domin ganin an bincika maganar zarge-zargen fafen bidiyon dalar nan domin a tabbatar da adalci a kansu. Rashin haɗin kai ma tukunna tsakanin gwamnonin na Arewa. Tunanin wannan gwamna daban game da harkar tsaro, wancan gwamna tunaninsa daban. Saboda haka yana da muhimmanci maganar haɗin kai tsakanin gwamnonin nan da kuma amfani da babura, domin baburan nan da su ake amfani. Wannan bidiyon da ake cewa an danka ciki kana karɓar abin da ake cewa kuɗi ne, wanda wata jiga ta yi zargin cewa kuɗi ne daloli kake karɓa. Bisa wannan tsarin yake cewa me yasa ba za a sa bincike akan wannan al'amarin ba? Babu shakka wannan bidiyo ƙarya ne, kuma muna nan muna shirye-shirye, amma ba za mu faɗi irin shirin da muke ba. Amma muna tabbatar maka cewa wato wannan abu ƙarya ne, kuma duk wanda suka sa hannunsa cikin wannan al'amari ina ganin za su ci kunya. Menene matsayinka game da wannan muhawara da ake yi ta wasu su ce a sulhu da 'yan bindiga, wasu su ce a yaƙe su kawai? Ni a matsayina wato duka guda biyun
wato na yadda da su. Ya danganta ga irin matsayi da aka samu. Babu shakka ai masu satar mutane da bindiga domin a basu kuɗi, babu yadda za a yi kace wai ba za a yaƙe su ba. Ai dole ne a yaƙe su, a kamo su, kamar yadda muke yi mu a jihar Kano wajen satar mutane. To amma kuma idan an kai wani yanayi na cewa ga waɗansu sun riga sun tuba, kuma an yadda sun riga sun tuba, kuma 'yan uwansu waɗanda suke wannan aiki na ta'addanci su za su iya zama gada idan an riga an saci mutane, an riga an ajiye su. Domin samun ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa, gami da nishaɗantarwa, ku ci gaba da kasancewa da tashar Gilashi Top TV domin ɗorewar farin ciki mara misaltuwa. Don wannan ne karanku na farko da kuka ziyarci wannan tasha tamu mai albarka, kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku dangwala mana alamar like, kana ku yi mana comment ta yadda za mu dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.